kar da kumanta yana da illa. Cikin bayani zan yi bayani na ware matsala. Yana da kishi baya buƙatar san shakulla. Bale budurwar shi ka ziyarta zai maka illa. Mahaukacin so in ka gan shi ka canza hanya da uwana. Wake dama kullum da nake jin kina cewa yayana yayana yayana, dama yayan soja ne. Ha? Dan yana soja shine ke. Ai da tuntuni kin gaya min cewa wanki soja ne kuma shine ke takura miki. Da kin gaya min da tuni ni nayi maganin dan banza. Ke ni dan lokacin da muke harkar taekwondo ni dinnan ne aka tura na ina Alfa Niger da kike ji ana hudu. Alfa Niger haka shi ya ciwo duniya wajen taekwondo, amma ni nan da aka hada da shi na mai 1 block 7 tagi. Ke ashe ke baki da hankali, ashe ke da kike ya ce shi duk inda wa yake to duk inda kika ga an cewa to babban uba kenan. Ladabi da biyayya ake mishi. Kina ji na ko wallahi ma wanki ladabi duk abin da yace ki yace bai san ya sake ganin kowa haka za a yi. Maza igida kai kokari kai kokari ne shi kai malami ne. Kaka na dai malami ne kuma ma shi ne ke bada sallah masallacin juma'a. Ka yi sako na ko? Ka yi sako na ni ke? Kware ma na shi sako na. To na gode. Wasu wala? Kaga abin da ya sa ni mai da yaron gada kauye kenan, shi ya sa ni mai da shi gidan ƙanina domin kada shi zo shi takuri mutane, kuma abin da nake gudu kaga shi ne sai da yawa. Kaga da iskan yaron ga Mukutar ɗan gidan Lado sai da ya maido Tukur a birnin nan, abin da nake gudu kuma kenan sai da ya baino shi a birnin nan, kuma duk abubuwan da nake gudu kenan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Barka da zuwa. Duka lafiya? Lafiya salo kowa. Madalla. Lafiya salo kowa. Shamsiyan na dan aike ta amma yanzu tana shigo. A to ba da mu malam, babu ba da mu. Tana zuwa. Ba da mu to ina jiran ta babu da mu. Ina jiran ta babu. Yau ga ta nan ma ka ganta. Amma wa alaikum salam sai ka tashi da ni. To nagode malam. To sai ya zama malam. Nagode malam. Maza dangin gujiya sai an wasa akan san na kwarai. Tukur ya kake? Lafiya. Ni gaba ɗaya na kasa gane yanayin ka wallahi. Allah. Wallahi. Ai ina cikin matsala ne wallahi. Subhanallah sai ka ce tsohon mota. Ko bakan magana ne. A ka san matsalar kani da kai. Ka san abokin kuka shi ake faɗa mutuwa ba matsala yanzu dai ni me ke damu ka ga mu. Na ni na ga ma bakan magana sai dai fara tunda ba kaki bane kai. Wallahi. Alhaji Tukur. Ka ji matsalar ka wallahi.
na rasa kwana, Allah na rasa zama, da kai kaɗai na rasa cin tuwo. abin ya yi muni kenan. Ka cuce ni. La ilaha illallah. Yeah, wallahi sai hakuri ka san abin sai hakuri yanayi na soyayya da ma haka that's right. wallahi sai hakuri. Wai ban gane ba, dariya ce kake ko ba ni in maka ai ni taya ka bakin ciki nake wallahi ka san ba ne komi ne ba a cakoni in ana sallah ba a magana abokina na kasan na yarda da kai ba ana batu ma ai ba yau ake tare ba wasan kara da muka yi tare da kai wa kuma ni duk garin nan babu wanda nake ganin na iya damƙa ma amana na iya ba shi shawara in ba kai ba. Ka sa ni kuka. wallahi kana so ka Ni tuni ma na yi kuka. iko Allah Tuni na yi kuka. Yanzu dai bai mafita. wai ni mutum da nake so kuma me yasa baka san tana da saurayi bane gaye ne haɗaɗɗe wallahi dole ne kai ma sai ka canza salo Ni abin da ya ma ban takaici Na. gaba ɗai. Wannan abin da ke ga tana yi min kamar irin kamar ta ɗauke ni mara hankali da na matsa. ba shi ne ba shi ne wallahi Allah ba shi bane kana ji ko gaye ne da ita haɗaɗɗe dole kai ma sai ka ɗau wanka ya wuce sannan ka ga sauyi Allah yau Kada ne wanga tsohon istil ne inji tura suka ce all this time wallahi an siyar istil kenan inji tura wallahi shi ne dan zamani. ai shi da ba gane ba ni ma haka gani nan ni shi yasa bana soyayya ma soyayya To ai ada kuma naga a hakan take so na. yo sawun giwa ne ya taka na rakuni ba gane ba To dan uban shi raƙumin ni kuma zan zama toro. a kai za ka je burge ni abokina sai dai ayyuma saboda sauri nake zan je ni ma akwai lazumin da zan gabatar To shi ke, na ba gode. ka zama ba Na gode. saboda na ji wani makaman yaki Okay. Ya ne yar uwa? Lafiya kalau. Ya gida? Lafiya kalau ya hanya. Lafiya lau kwana bikin bace da babu komi. Ba komai. Baka san yayana ya dawo ba. A ban san dama kina da yaya? Ina da yaya muna da ƙauye ya zo. Da ƙauye yake. Sai dai ina nan matsala. A ai magajin ke yaya na ne mana ai babu wani matsala ne. Koko. Wai kamar kuna nufin soyayya da ke nan ko? Tashi ba ni wurin nan. Yau ga iko Allah. Wai ɗan samari a gaskiya ka haɗu ya haɗu amma ban buƙatar soyayya ta ita yanzu ka fahimta don haka yawa kaga ba zai mance ba ke Allah idan ban yi soyayya ba uban da zai soyayya har ke billahi lazi sai na ce ai za a yi na ga ai baban ba kauna ta yake ba ke kauna ko billahi lazi daga yanzu komi ya dawo hannu mahaukacin sokar da kumanta yana da illa cikin bayani zan yi bayani na ware matsala yana da kishi baya buƙatar san shaƙulla bale budurwar shi ka ziyarta zai maka illa mahaukacin so in ka ganshi ka canza hanya dan uwana ina buƙatar ku bani mahaukacin so ku yi ni wanda na so za ta bani so yana ingiza ni kanki ni zan yi komai manafikai zan yi maimai kin kira ni da jarmai akan sanki zan yi komai
ba ni bukatar a ce min ba ni bakin biyata. Mahaukacin so an ka kira ne ku zo ku duba yan uwana. Ni ban san ban da hankali ba, mai suna dai ce na duba, in ba ita zan sha azaba, to da dai ni in sha azaba, zan yi kisa babu duba. Mahaukacin so ku ce min wannan ba matsala ba. Mahaukacin so an ka kira ne ku zo ku duba yan uwana. Kar ka taba ni ba ni taba ka, kar ka hana min mai sona, ba ni jira ko da rana. Maryam mai kyawun suna, ƙaunar ki na raina, mai raba ni da ke gafishi na, za ni kashe mai raba mu ko da baban ki ne shi. Wai a ce yau wai ni ne wai sirki ke son ya gani. Wallahi da banza ta kai kin kira ni da jarmai, akan santi zan yi komai, ba ni bukatar a ce min ba ni bakin biyata. Mahaukacin so an ka kira ni ba. kaga haka dole ma a ɗauke ni da girma, a ɗauke ni da mutunci. Lallai ni ban san ba da hankali ba, mai suna dai ce na duba, in ba ita zan sha azaba. sannu Ba haka yi so? kwarai kwa. Yanzu ko baba yana isowa. Yawa Dan Allah, ka natsu. Kai mai magana da girmamawa. ba matsala. Ai tun da kika ga wannan hullai, to kin ga girma, magana za a yi a mutunce. Sirki ai ba wasa ba ne. Kai kina lahiya ɗau. To, ga mashinan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mu kai kujerata. Kamar ya kaga kujera. Can inda ka hito babu wata kujerar ne sai na baka tawa? Kai, babana ne fa. Haba. Ce baba ne. Baba bismillah bismillah. Mahaukacin so kar da kumanta yana da illa, cikin bayani zan yi bayani na wara matsala. Shalili, wannan shine ba. Baba shine tuba. Ni ne tukur. Tukuru, Maryam ta gaya min dukkan abin da ke tsakaninku na soyayya. Kuna son juna kai da ita. To, ka san shi lamarin aure lamari ne yana son ai bincike, saboda bai yiwuwa ka ɗauki ɗiyarka ka zo ka ba wani wanda baka san daga ina ya hoto ba. Saboda shi nake son in sani a garin ga wane ne ubanka kuma wace ce mahaifiyarka don in sani. Baba, kamar yadda ka tambaye ni, kai ma lokacin da ka je auren uwarta haka aka tambaye ubanka. Tukur, yanzu ni za ka dibe ka gaya min wagga magana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ai bincike ka kawo, shine ni ma na tambaye ka, su ma sun tambaye uwarka ne ko ubanka ne? Kai, babana ne fa. Yau ba bincike na yi ba? Ke diyata, kwantar da hankalinki. Dama Hausawa suka ce karan bana shi ke maganin zomon bana. Ina buƙatar ku bani mahaukacin so ku ji ne, wanda na so za ta bani, so yana ingiza ne, kan kini zan yi komai, manafikai zan yi maimai, kin kira ni da jarmai, akan sanke zan yi komai, ba ni buƙatar a ce min ba ni bakin biyata. Mahaukacin so an ka kira ni ba, ni ban san ban da hankali ba, mai suna dai ce na duba, in ba ita zan
ba, zan yi kisa babu duba. Mahaukacin so ku ce min wannan ba matsala ba. Mahaukacin so an ka kira ni duba. Kar ka taba ni ba ni taba ka, kar ka hana min mai sona. Ba ni jira ko da rana, Maryam mai kyawun suna. Kaunar ki na a raina, mai raba ni da ke gafishi na. Za ni kashe mai raba mu, ko da baban ki ne shi. Za ni kashe mai raba mu, ko da yayan ki ne shi. Za ni kashe mai raba mu, ko da mammar ki ce ita. Maryam ke ce a raina, Maryam mai kyawun suna. Lokacin so an ka kira ni